Abale naji sako a jira na wani ma lafiya Allah ya mishi ba dan mu amin a ran dan agurguje ran dan fifita shayi ne akan masu mutane guda biyu na farko Aminu J Town so tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake ta yi wai Aminu J Town yayi bidiyo ya kafe ni yayin yarfani wai mun je karbar shinkafa although a bidiyon nasu ya ce wai na siya da wanda kai ka san ba na siya kai mun ba tunda ba haka ake na siya ba dan me ya kawo babanka idan na siya la kai mun you already have my number you can call me text me or chat me sai kai mun na siya ka cin kaza ne ba daidai ba turkash inda Abale ya fusata yake miyarwa da Aminu J Town Martani. Haka zalika Aminu J Town ya kalla bidiyon yana yawo a kafafen sada zumunta shi ma ya ɗauki bidiyon ya ƙara kafar da shi da zai faɗa masa kalamai masu zafi inda shi Aminu J Town yake cewa ba an taɓo match ɗin dan yanzu na ɗaya aka yi za ku kalla part 1 a sama. Muna so da ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alaman karrawa bari kunna ku ji har ƙarshe. Tatimin sai kai mun na siya ka cin kaza ne ba daidai ba akan abin da kai magana ba da albari ba da wanda yake kane da wanda suke tare da ni sun sani alhamdulillah ni na girma shinkafa na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilin da yasa na je akwai yara na da suka je gurin karɓo ba sai aka ce babu su alis ba za a basu kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa bai kasai na kai baruna na kai ta unguwa kusa da nan suka kira ni ga su nan ba da amma na su shiga kaza akwai su kaza da wasu sun shiga wanda su ma dinni na bayar da su a basu wannan kuma ba a basu ba sai na ce to su wani ga nan zuwa daga zuwa ya kakafe ni mu kana ya fama da to me kai abu ka taba kamar raguna su su yi su na daga ma kafa saboda na girma yanzu na hayaniya da kai to amma sai kai ba ka gane ba ni namiji ne ni dan bim ne amma ni namiji ne ni ba dan dauda bane ba in ka ci gaba da shigowa gona ta zuwa zan tarba ka duk inda kake in jakantar da kai biyo ko ragona ka ƙara kama ba J Town sai ne ma da kanta da baka ta ji wannan sakon naka ina da abubuwan faɗa sosai jama'a dala ku kalli bidiyon nan nawa wannan ita ce bidiyon da na yi magana akan Abale har ya mun raddi yake zagi na yake cewa dan me ya gawa babata kuma zai zo har inda nake yamin akuyanci ga bidiyon da na masa da Allah a tsaya a kalla a cikin yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci da san kuma matsayin su ya kai Abale kana ciki Abale kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunan ka a jikin keke na kai na ga hotunan ka a jikin motocin mutane na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunan ka haka a arewacin Najeriya cikan mutum zama celebrity a arewa shi ne kaga yan keke na kai da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin lafiya Abale duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka duk inda ake neman famous mutumin da zai zo duniya ta kai shi ta girgiza wallahi Abalan ana magana ka amma karo na farko da zan baka shawara matsayin ka da dan uwana musulmi da nake maka kallon jarumi saboda wannan hanya ce ka dauko da kashe stardom ɗinka da daukaka ka mutanen da ke baka tallaka su gane cewa baka da aji Abale kaman kai muga an rike ga bidiyo nan ba sharri na maka ana baka naira 50,000 da bunin shinkafa Abale kaga sa musu break a wajen Abale kaga sa aliji ta a wajen kaga sa Adam zango sa alinu a wajen Abale mu ba muna kallon ka a high level din da kai baka ma san haka duniya take kallon ka amma Abale a ganka ana baka 50,000 da shinkafa yanzu wanda yake so ya dauka talle baka na miliyan 10 ko 20 Abale ta zai dauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000 wannan abin da kai kuskure ne zuba kanka mutunci kai shi maka da darajar ka yanzu ko rara da kake tare da shi rara shi ya san darajar ka kani jama'a da Allah kan mu sa son zuciya kana so na baka so na ina burge ka ban burge ka gaskiya ita kwaya ɗaya ce daga inta sai wata a wannan maganar da nayi akwai inda na ci mutuncin Abale a farkon magana na mutunta shi na karrama shi na nuna masa muhimmanci cikin al'umma na nuna masa irin quality da yake da shi na nuna masa irin ya gane wane ne shi ba inda na zage shi ba inda nayi wata magana din aibata shi wallahi Allah ya sani nayi magana ne a kurinciyar da nake mai kallon mutunci da daraja da kima kuma wannan magana a social media aka kawo hotunan da bidiyon nan aka yada a nan ya kamata mu masa magana a nawa tunanin amma Abale ya kafe ni ya ce zai yaga dan me yaga babata ma'ana ya zage ni kuma a bidiyo na ban zage sa ba na biyu ya ce na ƙara kama ragunan shi ko ban sani ba yana da kiwon rago ne ko menene ya dauka ni barawon raguna ne wai na ƙara kama ragon shi zai zo har inda nake da mun akuyanci da sauransu duk dai ya gama nashi to ni ma zan yi nawa a mutunta ka na karrama ka ban ci mutuncin ka ba wallahi amma yadda kake nuna min na ci mutuncin ka ko to ba damuwa Abale da hikima namu amma baka fahimci sakon bane so mu kai mu daga darajar ka
mu nuna wa duniya ka kai abin da aka makan muna ganin kaman yawa ne saboda darajar ka da kima ka ta kai. Amma tunda abin ya koma haka to ba damuwa, a jira ni a bidiyo na biyu, wannan na ɗaya ne. Da fatan ne kun ji duk abin da ke faruwa tsakanin su biyu. Da fatan mu sai dai mu ce Allah ka di mana daidaito, Allah kuma ya shirya mu, sannan ku danna mu subscribing da alama sai ku faɗa